Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Aisha Buhari ta karyata rahoton Faruk Imburgi da ya bayyana cewa tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari ya sake ta kamin ya rasu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Karya ne, mijina bai sake ni ba. Tabbas mun dan samu sabani da mai gidana, amma sabani irin na mata da miji ne, amma karya ake min, wallahi bai sake ni ba, inji Aisha Buhari. Uwar gidan marigayi tsohon shugaba Muhammadu Buhari ta bayyana cewa rahotannin da aka shafe yinin yau ana yada shi a kafafen sada zumunta na cewa ita bazawara ce, mijinta ya dade da sakinta, karya ce. Makiyana ne ke yada wannan labarin, kuma karya suke yi kawai. Mun dan samu sabani irin mata da namiji, kuma tuni muka fahimci juna, saboda haka matarsa ce har Allah ya karbi rayuwarsa. Kuma don Allah ina kira ga mutane da su bar mu ji da abin da ke damun mu na rashin da muka yi, in ji ta, kamar yadda ta bayyana a wani taron manema labarai da ta kira. A yinin jiya ne wasu rahotanni suka bayyana cewa Buhari ya sake ta kafin rasu, kamar yadda fitaccen marubucin nan Faruk Imburgi ya bayyana. Professor Faruk Imburgi ya bayyana cewa mutane suna yada labarai cewa Buhari ya ba wa matarsa Aisha Buhari wasiya cewa idan ya mutu ta roki masa afuwan 'yan Najeriya a madadinsa. Amma dai abin da na sani, babu aure tsakanin Buhari da Aisha, sun rabu tun kafin ya rasu, kuma ta koma amfani da asalin sunanta na Aisha Halilu, cewar Faruk, kamar yadda DKTV ta rawaito. Professor Imburgi ya kara da cewa duk da cewa bai san inda wancan labarin na wasiya ya samo asali ba, amma in jama'a kula da ko a lokacin da Buhari ya koma Daura bayan ya bar mulki, ba da Aisha ya koma ba, sannan kuma shi kadai ya koma Kaduna daga Daura. Magana ta gaskiya, ko a lokacin da ya kwanta rashin lafiya a England, an nemi ta je ta kula da shi, amma bata amince ba, saboda a lokacin ita ba matarsa bace. Duk da haka ta je 'yan kwanaki kaɗan kafin ya mutu, bayan an takura ta, in ji shi. Professor Faruk ya kuma kara da cewa ko a yanzu da ake cikin jimamin mutuwarsa, za a fahimci bata taka rawa a matsayin matarsa ba, in ji shi. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.